Warahmatullahi wabarakatuhu. Yau muna ɗauke da wani gagarumin labari na Bilal Bila. Bilal Bila ya kasance matashi ne zakaƙuri kuma mai yin ƙoƙari a harkar waƙa ta hip hop. Bilal Bila ya shirya tsaf domin ya saki waƙansa wanda Naziru Sarkin Waƙa ya yi featuring nashi, wanda kafin a yi featuring waƙan nan kowa ya san mene ne ya faru. Wannan waƙa ta kasance waƙa ne wanda za ta yi trending a duniya, wanda waƙa ne ba a taɓa irinta ba a Arewa, cewar Bilal Bila. Wannan waƙa ta kasance akwai salo-salo masu matuƙar muhimmanci a cikin wannan waƙa, kuma wannan waƙa ta yi ma'ana sosai, domin Bilal har ya fara sake kaɗan daga cikin wannan waƙa. Duba da sake wannan kaɗan daga cikin wannan waƙa ne mu kuma muka zauna muka yi analysis, muka kalli wannan waƙa ya kamata mu fito mu yi magana a kanta. Ya kamata ka tsaya ka saurari ɗan kaɗan daga cikin wannan waƙan sai ka yi sharhi a kai a comment. Idan farkon zuwanka ne wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawa. Farsu da shan wahala cikin wannan duniyar daure din har ka Cewar Naziru Sarkin Waƙa kuwa ya ce a Bilal Bila lokacin da Bilal ya masa ta yin wannan featuring ɗin, yake neman a yi masa tagging ɗin Naziru Sarkin Waƙa domin ya yi featuring nashi. Shi kuma duba da adalci na Naziru Sarkin Waƙa da ya kalla, ya kamata suna ɗan ɗaga mawaƙanmu na Arewa. Naziru Sarkin Waƙa ya yi magana a Bilal Bila ya ce ya ba shi miliyan 2 ko kuma ya ɗan jira ɗan time kaɗan. To haka ake son mutum ya kasance idan kai celebrity ne, kana taimakawa ƙananan celebrity. Jin wannan magana kuwa Bilal Bila ya ce shi ba mai gaggawa ba ne, zai jira duk time ɗin da Naziru Sarkin Waƙa ya sa mishi. Naziru Sarkin Waƙa kuma ya ji daɗin wannan magana da Bilal Bila ya faɗa, domin haka Naziru Sarkin Waƙa ya ware wasu 'yan watanni suka zo suka yi aikin da Bilal, wanda su Mai Shadda su ne suka jagoranci aikin. Suka yi ruwa da tsaki ganin cewa an yi featuring ɗin Bilal Bila. Haka aka yi featuring ɗin Bilal Bila, Naziru Sarkin Waƙa ya ɗauki nauyin bidiyon waƙa da komai da komai, wanda cewar Bilal Bila ya yi mawaƙin ma da ya buga kiɗan nan MSK ne, kuma da wanda ya yi misdown ɗin waƙar shi ma wani ne daban. To ya kamata ku san cewa su mawaƙanmu na Arewa suna iya bakin ƙoƙarinsu, ba wai suna nuna gazawarsu ba ne. International ɗin ne kawai ba ta zo ba, amma dai muna kallon wannan yaro ya hau layin international insha Allah. Mutane sun nuna goyon bayansu 100% a kan cewa Bilal Bila ya ce a January insha Allah zai sake wannan waƙa. Mutane kuma an zaƙu sosai domin a saurari wannan waƙa. To ni dai abin da zan ce muku a kan wannan waƙa fa ta kasance ta daban ce, sabida faɗar Bilal Bila ne a yanda mu muka ji waƙar, muka yi analysis a kanta, muka kuma cire komai da komai. Waƙa ce wanda a Arewa ba a taɓa yin irinta ba, kuma waƙa ce wanda insha Allah Bilal Bila zai samu alkhairin da babu wani mawaƙi a Arewa wanda ya same ta. Mu dai muna taya Bilal Bila farin ciki, kuma muna taya shi da murna, kuma muna yi mishi fatan alkhairi a koda yaushe. Mu ma in tamu ɗaukakan ta zo muna nan muna jira. Allah ya taimaka Bilal. Mun gode. Idan kun ji daɗin wannan labarin, ku daure ku yi mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawa. A hakan ne zai sa muna kawo muku sabbin labarai, kan mu ma mu sake namu track ɗin. Mun gode sosai.